Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Murna ta koma ciki. A yau 31 ga watan 12 shekara ta 2020 aka rufe gasar gajerun labarai ta Architect Ahmed Musa Ɗangiwa 2020. Gasa ce wadda aka sami 'yan takara fiye da wajen 300 tun daga farkon ta har zuwa ƙarshen ta waɗanda suka shiga. Wanda ya na ɗaya shine Bashir Adamu da labarinsa abin da ka shuka. Ikon Allah shine ya na ɗaya duk a cikin waɗannan takara. An zo an rufe gasan wannan gasa, an ba shi kyautan kuɗi zunzurutu 250,000 bayan kambin girmamawa da wasu dai kyaututtuka. Ikon Allah ya ajiye waɗannan kuɗi a cikin jaka ya ba wani cewa ya riƙe mishi, an kira su za a je za a yi wani hoto. Ya dawo wancan ya ba shi jakarsa, bai lura ba kuɗin suna cikin jakar, sai da aka watse ya duba cikin jakarsa babu ko kobo. An buga shi wancan wanda aka ce an ba wannan jaka ya ce shi bai ga komai ba. Aka wakilta mu cewa mu je mu shiga ɗakin shi mu duba. Alal haƙiƙa mun shiga ɗakin ko ta ko ina mun dudduba ba mu ga waɗannan kuɗi ba. Saboda haka halin da ake ciki yanzu kenan, shi wannan bawan Allah da ake zargi yana cikin wani yanayi, dan abin tausayi ne, gashi dattijo amma kaddara ta fada a kansa. Bamu san dai halin yanzu yadda za a yi abin nan ba, dan ana cewa dan suna nunar da cewa su dai ba za su yarda sai sun kai ga hukuma. To mu dai mun iyakan bakin kokarin mu din ga mun sulhunta, to amma abu ya ci tira, domin abin gaskiyan al'amari akwai ruɗarwa. Saboda haka sai dai mu yi addu'a Allah ya fitar da wannan bawan Allah daga cikin wannan ƙangi. Shi kuma wancan da yake da kuɗi, da yake kuɗinsa ne, shi kuma Allah ya kawo mafita, Allah ya sa a ga waɗannan kuɗi. Amma kam gaskiyan al'amari abin ya sosa mana rai. Ga gwamna Masari ya zo, ga shugaban majalisa, shugaban kotu, duk manya-manya abin na ce irin wannan abu ya faru, gaskiya ba mu ji daɗinsa ba. Muna fata Allah ya kiyaye wanda ya ɗauki wannan kuɗi, kuma Allah ya tona masa asiri domin a samu a ba wannan bawan Allah wanda ya wannan ɗawainiya na shiga wannan gasa. Bayan iyakan bincike da wahalhalu da menene, rana ɗaya an danƙa ma kuɗi wani ya ɗauke. Shi kuma wancan bawan Allah da ake zargi tana iya ba shi ba ne. To amma dai Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ne ya san wane ne ya aikata wannan aiki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.